أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد ‘yan uwana maza da mata ine muku sallama irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda muke muku alkawari a baya kan cewa insha Allah ta'ala bidiyon mu da zai zo na gaba wato zai zo ne akan darasin mu na farko da zamu fara a cikin wannan channel mai albarka. To Allah dai ya nufi wannan al'amari, yau muna dauke muku da darasin mu na farko a cikin wannan channel tamu, kuma darasin mun yi shi ne akan alifin ba'un kamar dai yadda muka yi muku bayani tun a baya. Ba tare da wani bata lokaci ba mu shiga mu fara sabon bidiyon namu. Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuke gani wayannan huruf din daga na farko har zuwa na ƙarshe su ake kira da alifin ba'un. A yaren larabci kuma su ake kira da hurufil hija'iyya. Za mu karanta su ɗai daga na farko har zuwa na ƙarshe, kuma kowane harafi in mu zo karantawa za mu karanta shi alal aƙalla sau uku, domin hakan ne zai ba wa 'yan uwa ɗalibai daman karanta kowane harafi a tsarin da ya dace, kuma ya zamana cewa sun rike tsarin yadda ake karatun. Na'am. Alifun alifun alifun, ba'un ba'un ba'un, ta'un ta'un ta'un, tha'un tha'un tha'un, jimun jimun jimun, ha'un ha'un ha'un, kha'un kha'un kha'un, dalun dalun dalun, za'un za'un za'un, ra'un ra'un ra'un, zayyun zayyun zayyun, sinun sinun sinun, shinun shinun shinun, sadun sadun sadun, badun badun badun, ta'un ta'un ta'un, ainun za'un za'un za'un, ainun ainun ainun, ghainun ghainun ghainun, fa'un fa'un fa'un, qafun qafun qafun, kafun kafun kafun, lamun lamun lamun, mimun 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 mimun, nunun nunun nunun, ha'un ha'un ha'un, wawun wawun wawun, ya'un ya'un ya'un. Na'am. Kamar yadda kuka ji mun karanta, haka shine tsarin karanta shi a karo na farko kenan, kuma sai dai in an yi masa wasu lalluka nan ne yake caccanja kamanni, kuma har ake iya sashi a cikin dukkanin rubutun da ake so a yi, kuma a juya shi zuwa yadda ake so a juya shi, sannan ya bada ma'ana irin wadda ake so. To za mu gwada ɗaukan ɓangare na farko a cikin wasu lallukan da ake masa don mu ji ya abin zai kasance. Na'am. Yawwa, to gashi dai kamar yadda kuke gani mai bi kowannensu daga ciki mun yi masa wasali irin nasa a karo na farko. To za mu karanta don mu ji ko ya tsarin karatun yake idan an yi masa wasali. Na'am. Alifun bil fataha a, ba'un bil fataha ba, ta'un bil fataha ta, tha'un bil fataha tha, ha'un bil fataha jimun bil fataha ja, ha'un bil fataha ha, kha'un bil fataha kha, dalun bil fataha da, za'un bil fataha za, ra'un bil fataha ra, zayyun bil fataha za, sinun bil fataha sa, shinun bil fataha sha,
نعم صاد بالفتحة صا ضاد بالفتحة ضا طاء بالفتحة طا ظاء بالفتحة ظا عين بالفتحة ع غين بالفتحة غا فاء بالفتحة فا قاف بالفتحة قا كاف بالفتحة كا لام بالفتحة لا ميم بالفتحة ما نون بالفتحة نا هاء بالفتحة ها واو بالفتحة wa ya'un bilfataha ya. To kamar yadda kuka ji mun karanta haka tsarin karanta shi yake idan akwai wasali. To amma asalin abin da muke so ku lura da shi shine a wurin karatun a lokacin da muka ce misali alifun bilfataha a, wato idan aka ce maka alifun kuma bilfataha a, wannan a ɗin da za a ce asali shine gundarin abin da zai kasance in an yi masa fataha ɗin kenan. Shi ma ba'un me kenan in an ce masa ba'un bil fataha me kenan shine ba, wato ba ɗin kenan. Ta'un bil fataha ta, kaga in an yi masa fataha yana ta ɗinsa kenan. Shi ma tha'un bil fataha yana zama me tha, in an yi masa fataha yana zama a tha, amma an yi masa kasara ko damma yana cancanjawa. Wayannan kuma darasin su suna nan zuwa nan gaba insha Allah ta'ala. Wannan takaitaccen misali kenan ga dukkanin sauran harfofin yadda kuka ji mun karanta, an muka ce bil fataha kaza din nan to asalin harafin yana nan a kaza din da muka faɗa bayan mun faɗi bil fataha din zuwa. Misali dai kamar yadda muka faɗa muku gashi nan a jimun bil fataha ja, kaga yana nan a ja kenan in an yi masa fataha. Ha'un bil fataha ha, shi ma yana nan a ha kenan aka ce na fataha. In kuma a sa mai kisra shine zai canja, ko kuma aka sa mai damma shine nan ma zai canja. Duk da cewa misali kasara za ka ganta a ƙasan nan ne, kuma damma za ka ga an mata zagaye haka misali. To duk dai wayannan bayanan suna nan tahowa a darasin mu na gaba insha Allah ta'ala. A nan za mu dakata da wannan darasin insha Allah ta'ala. Kamar yadda kuka gani nan shine ƙarshen bidiyon mu, kuma muna iya cewa wannan shine bidiyon mu na farko a ɓangaren darussuka a cikin wannan channel mai albarka. Da wannan ne muke kira ga dukkanin masu bibiyan wannan channel tamu da su ci gaba da bibiyan mu domin su samu damar ganin sauran darussukan da muka tanada a ɓangaren wannan darasi na alifin ba'un, da ma sauran dukkanin darussosi da muka shirya ma wannan channel tamu mai albarka. Kuma muna kira ga dukkanin al'umma da suke bibiyan mu dai akan cewa su dinga kokari wurin danna mana alamar subscribe da alamar like, sannan kuma su dinga yin kokari wurin share domin sauran yan uwan mu su ma su amfana. Sannan kuma amfanin like ga dukkanin bidiyo musamman irin wannan na darussuka, wato idan ka danna ma bidiyo like har like din yayi yawa sosai, to ita kanta YouTube, su kansu YouTube da kanta za ta dinga yaɗa wannan bidiyo din a cikin YouTube, ta yadda sauran al'umma za su samu ganin bidiyo din su masu amfana da irin darussukan da ake karantarwa a cikin wannan bidiyoyi da muke sawa. A nan muke dakatawa kuma muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu a cikin sabon bidiyon mu.